Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓo. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a cikin Izzarsu. Kamar yadda muka muku alƙawari, insha Allah 16 ga wata za mu kawo muku ci gaban Izzarsu episode 14 season 2. To in Allah ya kai mu gobe Lahadi da karfe 8 na dare za mu kawo muku ci gaban wannan fim din mai suna Izzarsu a tashar mu mai suna Bakori TV da karfe 8 in Allah ya da. Ku ci gaba da subscribing din Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Bakori TV. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yi muku godiya akan bibiyar mu da kuke da kuma commenting da kuke mana da shawarwari kuma da kuke bamu akan wannan ingantaccen shiri namu mai faɗakarwa mai nishaɗantarwa, wato Izzarsu. Muna tare da ku a koyaushe. Mun gode. Wassalamu. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓo.